shanin da gayan nan yake. Allah kai. Allah. Kai kawai ma ba wani shege. Kai baka san ma me ba. Me yake faruwa? Yanzu ma ka san da ina nake? To ta yara ai sani tunda ba Ai kai ba. ba ka ga da safe na fita ba? Na gani. Burkina Faso. Hey! Na tafi Mali. Na je Togo. Na je America. Sweet what? Ayo ba na dawo. Ai na san zaka iya. Saboda kaga ina jiniyan nan da kaji. Na ji jiniya. Su suka ajiye ni. Yanzu sun wuce ma ke. Kai din. Ai ni ina jin jiniya. Sai na ce ga Alhaji Kozum can ya dawo. Wallahi Allah ni ne nan. An sha tafiya. An sha tafiya. Wai ka san me yake faruwa? Bayan ka tafi din nan? Kai dai ka bari. Idan na baka labari ko zaka sha mamaki. Lokacin da aka ce ka tafi ana zuwa airport za a dauke ka. Sweet what? Jirgin ya dauke ka. Da na makale a jikin taya jirgin da ya dauke ka. Ina zuwa daidai airport din da za a sauke ku. Sai na je na samu taya jirgin nan yana sauka. Sweet what? Ina da wai ka san da na bude ido na? Kawai sai na gani a hotel wani hotel yana nan ana ce mai Dubai hotel. Ni din kai ina da ka wasa ne. Gaba ku jiyo ku bani hankali. Jin ka abokina. Ina da garin nan ba yau sati ɗaya ba. Mun dai ganni kawai na zo. Mun dai ganka kawai. Ranan nan ne na fita ai kabu. Zan je in kai wallan. Dan karota ikama na a daidai kofar ruwa. Bare da gaske. Aka ce ba a nuna mai yatsa, na nuna mai yatsa. Sai ga mu a Saudi Arabia. Sweet what? Kai wa visa ni za ku raina hankali? Ni za ku raina hankali? An raina ma. Ni za ku ya kalla. Kai da zuwa kai kamar ƙarya? An raina ma. Ya ba kuma ƙarya. Ka je hankali a America ina ne? Kare na mutane kai dai na yadda. Wallahi na yadda.